yadda ake cin duri. An yi wani saurayi wai shi Savannah a garin nan da nake baku labari. Ya kasance da wata budurwa mai suna yar Shila. Suna matukar son juna, ga tsananin sha'awa a tsakaninsu. Hirarsu dai irin hirar nan ce ta yaren zamani, shan minti ba, wato ba wai suna cin duri ba ne, a'a, kowa na ɓoye sha'awar shi. Sai dai idan an zauna nan ne sai kaga ya matso, ta matso, ya gangaro ta gangaro, ya lallabo ta lallabo, nan zaka ji an haɗe tsakiyar kujera. Cinyoyi na gogar cinyoyin shi, a haka za a yi hirar, shi ya tashi wando jike, da ta tashi fant jike. Wata rana wani abokin Savannah ɗan hasada ya samu yar Shila har gida ya gaya mata wai Savannah ɗan iska ne, ya yi wa 'yan mata 70 ciki, guda 80 sun haihu, ya hau diyarsa ya ci jakarsa, wai ita ma yana lallaba ta ne don ta buɗe mishi, daga nan zai rabu da ita. Sabida haka idan ya zo wujenta ta mishi wulaƙanci. To ina baku labari, yar Shila ta yi wa abokin nan godiya, suka sallama juna. Ta koyi sa'a bai yi awa 3 da tafiya ba sai ga Savannah ya lallabo ya zo. A saukar da raba a kori barazana, a kawo damuna. Daman lokacinta tana zaune ne a kofar gida. Savannah da ganin ta ya fara washe baki. Maimakon ya ga ta taso ta tarbe shi kamar yadda suka saba, ta taso kamar za ta rungume shi din nan, sai ga kamar bata gan shi ba. Nan da na hankalin shi ya tashi, ya yi sauri ya je gabanta. Sai ba ta kalau, na gan kiran kyaɓata ka, bata ko tanka mishi ba, shi kuma da ganin kirjin nan na taburar shi ta fara harbawa. Wato riga ce malam, nonuwa sun ɓuɓɓullo kamar za su fito. Ya zara idanu zuru-zuru yana kallon birnin albarka, har a ran shi ji yake kamar ya taɓa. Ya dubi nonuwan nan ya dubi fuskarta, ya ce haba rabin raina, burin zuciyata, kin san fa ke kaɗai ce kwalli-kwal, bayan ke ba mutum da nake gani hankali na ya kwanta. Ta kauda fuska ta gefe, a ran shi ya ce ga kayan abinci babu abin haɗi. Ya kewaya ya koma gabanta, haba yar Shila, baturen nama ko a tattabaru kaji an ce yar Shila to ta daban ce, ko a gashi sarki ke yake zaba. Dama jira take yi irin wannan kalaman nashi. Ta yi zuru, daman na san baka ɗauke ni komai ba, burin ka kawai ka lalata ni ko, to wallahi ƙarya ka ta sha ƙarya. Shi ko yana jin kalaman nan ya fahimci 'yan bakin ciki sun shiga tsakani. Ya ce wallahi tallahi sahi ba ta duk wanda ya zo ya miki wannan ƙaryar dan bakin ciki ne, wato ya ga kina so na ina son ki, shi ne kawai yake so ya raba mu. Dan Allah waye ya gaya miki wannan zancen? Ta ce ba wanda ya gaya min, bincike na ne ya nuna min haka. Ya dan zauna gefenta, da yake injin ruwa ce, cinyar shi na taɓa cinyarta, sai ta fara haurawa. Tsakaninki da Allah tunda muke da ke na taɓa miki wani abu na iskanci? Ta shiru. Ya ce don Allah tunda muke da ke na taɓa jikinki da sunan iskanci? Ta amsa a'a. Ya ci gaba da me na taɓa miki na iskanci? Ta ce ba gashi ba, kullum ka zo zance sai mu shiga lungu kar jama'a su takura mana. Ya ce haka ne, ina cewa mu shiga lungu saboda 'yan sa ido, ba wani don mu ji dumin juna ba. Yanzu ma dai tashi mu shiga lungu, kar wani ya ji mun samu saɓani ya samu abin yayatawa. Da yake wawu ya ce ta bi shi suka shiga lungu. Na fa ya fara share mata wuri ta zauna, ya zauna gefenta, ya dube ta da kyau yana murmushi. Ya ga dai damun nan ya sa shuga da fura. Ya ce ke baki san halin mutanen garin nan ba, su fa hira ma iskanci ne a wurinsu. Yanzu a matsayina na saurayinki, don jikina ya taɓa jikinki yar Shila, ni wannan iskanci ne? Ta ce a'a, ai ba da nufin wani abu aka yi ba. Ya ce to kin gani inda kike burge ni kenan sayi bata, kina da kaifin tunani. Ta ɗan yi murmushi, masoyina kenan, ka fara ko? Su fa wajen su na ɗan ɗora miki hannu haka, ya ɗora mata hannu a cinya, shi kenan mun yi iskanci. Ta ce a haba, ɗora hannu kawai? Wa ita ta ji mamaki, kuma fa ta ƙasa har ta so ma jiƙa shi, kuma shi ma bura sai na so take cikin wando. Ya ce mata ballantana ɗan shafa miki cinya. Ya shafa mata cinya, ta ji wani irin daɗi har kwanya. Ya ce to su suna ganin wannan ma iskanci ne? Ta ce haba, dan ka shafa min cinya shi kenan sai yanzu ya zama min iskanci? Ai na gaya miki su kuma iskanci ne. Ya fara gane ta tana jin daɗin abin, ya ci gaba da shafa ta. Suna hada ido suna yi wa juna kallon sha'awa. Ya ce kin ga da kamar su ne na taɓa miki nan? Ya taɓa mata nono. Ta ji wani kifiyar nishaɗi ta soke ta a ƙirji. Ta ce a rikice ce
sai su ce min yi iskanci. Ta ce a'a, maganar gaskiya Sabana, wannan iskanci ne. Ya zaka taba min nono kuma ka ce ba iskanci bane? Yace kina nufin kin fara daukar halin su kenan? Kai dai in za mu tsaya iya inda muke tsayawa to. Yace shikenan yar Shila, kina so ki ce ni dan iska ne ko? Ba damuwa, tunda yan bakin ciki sun gaya miki haka dole ki dauke ni dan iska. Ni fa ban ce kai dan iska bane. Ta dan dora mishi hannu a cinya, ya ji wani kaikayin daɗi malam. Ai sai limshe ido ta ce yanzu dai ka yi haƙuri, amma gaskiya kar mu fara wasan taɓa nono. Ya ɓata rai, ni ɗan iska ne kenan? Ka yi haƙuri. Ta ɗan shafa ƙirjin shi, ya ji wani zum. Ya ce daga ɗan taɓa nonon ki hakan shine iskanci ko? Ba damuwa. Ya sake taɓa nonon. Haba yarinya, ta ji wani mugun daɗi ya mamaye ta. Ta ce a'a ba iskanci bane masoyina, ka yi haƙuri. Tana yi tana shafa mishi kirji. Ya ce ni yar Shila, na fi so ki fahimta ki gane cewa kin fi kowa sanin halina. Shekarar mu guda kenan muna tare. Na taɓa shafa jikinki da nufin iskanci? Ta ce a'a baka taɓa ba. Ya ce to shi nake so ki fahimta ki gane ki san ina ƙaunar ki. Ta ce na san kana suna. An gaya min wai yaudara ta za ka yi. Ya ce ki daina sauraron irin wannan mahaukatan, ke kanki shaida ce a kaina. Ya dan ƙara taɓa nonon. Ya ce a'a, sabida tsabar sa ido idan ka taɓa nono sai a ce ka yi iskanci. Ita kam daɗi ya kai ta Madina, jinta take wani haka. Ya ce to ma in mun yi iskanci ani zan aure ki. Ba iyakar ta ba kenan. Ya kama nonon hannu biyu. Gaba ɗaya yarinya ta rikice, ga daɗi tana ji ga tsoro ya kama ta. Ba ta son ya bar taɓa mata nono, kuma ba ta so a ci duri. Gashi ta ji yana cewa in sun iskanci me zai hana ya aure ta. Ta ce Sabana, ka taɓa bin nono fa? Ya ce ba daɗi ne? Ta ce akwai, amma ina jin tsoro. Ya matsa mata da ƙarfi. Wash Sabana. Ta sa hannu ta rufe bakinta don kar mutane su ji. Ya ce a'a, ai na fi so ki ji daɗin. Gashi sun ce miki iskanci ne? Ta ce amma dai ina tsoron me ka guje ni. Ya ce to sai dai ma in ƙara son ki. Ai da ya ji ta fahimci abin da za a yi, sai ya zara zip ɗin wandon shi, ya tura yarinya jikin bangon. Kafin ta ankara ya balle mata zani. Ta ce Sabana me zaka mun? Ba sai ji ta yi bura na buɗe mata ƙofar duri ba. Ta buga wata ƙara, ta yi sauri ta rufe bakinta da hannu. Sabana ko sai ya ji shi kamar a sama. Ta ce Sabana, bura ce fa ka saka mun. Ya ce to ba daɗi ne? Ta ce akwai, amma ina jin tsoro. Ya ce wash, na fi son ki gane yar Shila. Ya buga mata gwatsu. Ta buga ihu, wayyo Allah na. Ya ci gaba da soka mata bura yana fitarwa. Ihu take a hankali, wani irin daɗi na shigarta. Wayyo Allah na, zaka kashe ni. Yarinya kawai sai ruwa ke fita daga durinta tamkar sabon burtsatse. Nan fa Sabana ya buga ihu, ya maza ya zara bura, sai ga ruwa na fita tsul-tsul. Gaba ɗaya ya jika mata cinya da ruwan maniyi. Yarinya ta jingina jikin bango shiru, jikinta duk ya mutu. Sabana ya maida buran shi cikin wando, ya koma gefe ya zauna. Yarinya fa na dawowa cikin hayyacinta, ta fara zargin kanta. Yanzu kuma in ciki ya shiga fa, ya za ta yi kenan? Aiko ta yi abin kunya. Ta dubi Sabana ta ce Sabana, ka ci ni fa? Ya ce ba daɗi ne? Ta ce akwai, amma ina tsoron kamun ciki ka gudu. Ya ce saboda na san zaki tunanin hakan ne ma yasa ban zuba miki ruwa a duri ba, sai na zuba miki a jiki. Tana shafa jikinta da ji ta jike. Ta ce yaushe kamun haka ban sani ba. Ya ce ki sauri ki ɗaura zanin kafin yan sa ido su fara kewayawa. Ta yi sauri ta mai da fant ɗinta da zura zani. Ta gama kenan suka ji muryar babanta yana cewa yar Shila, ihun me kike yi na jiyo? Ta ce muna hira ne na kunama, amma Sabana ya kashe ta. Ya ce tun ina masallaci nake jin ihunki, akan ganin kunama ne kawai? Ta ce eh. Ya ce Allah ya ƙara karewa. Ta ce amin baba. Sabana ya miƙo baki, ina wuni baba? Baba ya amsa lafiya ƙalau Sabana. Ka ji yarinyar saboda kunama kawai ta dinga zabga ihu? Sabana ya ce ai kunamar ce da girma baba, ni ma sai da ɗan tsorata. Bai ce bari in shiga gida, yaran zamani kun fiye tsoro. Ya shiga gida. Na yar Shila ta tsorata, anan da tana tunanin mutum nawa kenan suka ji ihunta. Ta ce kaga irin abin da nake tsoro, gashi kowa ya ji ihunmu. Ya ce ki kwantar da hankalinki, na fi son ki gane cewa ina ƙaunar ki. Yanzu dai ki shiga gida, zan dawo da yamma. Ta ce Tom, amma ka dawo da wuri domin samun ƙayyadattun da